Salamu alaikum. Yawwa, alhamdulillah. Dama na ina ta addu'ar ma a ce ke ne na gida fara. To, sannu fa, na wani? Lafiya kalau. Ya gajiya. Lafiya kalau. Ya kake? Lafiya kalau. Ya mutumin ka? Yana ina ka bar shi? Wallahi ke ma kai. Yawwa, ni fa na zo ne dan sanar miki da wani magana. To Allah sa alkhairi ne. Yawwa. Jinka. Tun ran da muka zo da Khalid kaciyan ne. Kawai sai na cikin kwanta. Kai. Ce ba wanda nake so sai to ne sai mu gayi. Duk da dai aboki na ne amma kawai kaga ya kamata a ci ni ma na zo na dan bi sau. Kin gane ni ma in shiga jerin masoya. Saboda na san jarumi ne a gurin soyayya. Ai tun ranar da na fara ganin ka, na ji na kamu da sanka. Kawai faɗa ne ban yi ba sai kuma gashi ka zo ka riga ni. Allahu akbar. Igiyata ta tinke a gindin kawa kenan. Kai, na ji daɗin wannan abun. Tunda ashe ke ma kina so na. Ni ko zan nuna miki cewa ni daban ne a soyayya. Ko? Abin da nake so da ke, ina so in je shago ne zan je yi miki sayayya. Dan jira ni kaɗan dan je so miki alaiwa dan kawo miki. Kin gane a tukunci soyayya kenan. Wannan tukunci ne zan baki. Ina jiran ka. Yawwa, ki jira ni fa kai ki je ko ina. To. Kai, ga abokin shi kuma yana zuwa, na shiga uku na. Ah, sweetie na? Ya dai kamar dama kina jira na? Kin san me nake so ki bani? Sai bai da nake so ki ne bugun dadi. Wanda idan ina tafiya akan hanya zan ki ji ina tunanin me yake gama. Shi ne kada abin da nake ki bani. To shi kenan an gama. Ka san mafarkin me ne? A sai kin fada. Mafarki ne ka ban askirin. Ayyo! Gai. Amma kin da zuciya na da yawa. Ko? Wallahi jallahi. Ya maza. Hawa ne. Ya gari ya kwana biyu. Wallahi. Ya dai ina ka fito ne haka ina kuma zaka? Ai, na dan duba loko na gaban ganka ba. Abadi. Ka gane. Ai tuntuni na zo na muce a nan. Kai wai na ce to bari dan biyo ta nan ashe kana nan. Wallahi ina tun dazu na fi awa uku ana. Kawai soyayya muke zubawa. Awa uku. Na fi haka ma akwai. Gaskiya ne. Ai, ba wato kai ka ce ka zo gurin gimbiya. A'a na zo. Ya to kai zaka je gurin gimbiyar ta ka ce? Wani gimbiya kuma? Ai dama tun da na ganka a nan, dama kai nake nema. Kawai ka san ni dama na daina soyayya tintin. Kun wani dalili guda daya. Ina jin ka. Amma da ka san ni jarumi ne a fagen soyayya. Ni shaida ne. Saboda a lokacin ko tattabara ma idan ta gani sai ta sara mun a soyayya. Da abin da yake cewa. Saboda ni fa a lokacin fa idan na je hira gurin masoyiyata. Kaga haka? Hakan nan? Haka nake. Ayyo Allah. Aliyu ma ba irin na da bane. Ka bata alewa. Ta sha. Aliyu ma ba irin na da bane wanda yana cewa. Sai ka bata alewa ta sha kuke soyayya. Kaga haka? Ina sauraron ka. Ai da nishadi yake haka nake mata. Ka bata alewa. Alewa kake bata? To amma ka rike mishi wannan sai a ci gaba da zance. Sai ka bata alewa. Ina jin ka ci gaba da zance amma ka daina irin wannan misalin idan muna tare. Yawwa ina jin ka. Yawwa to a wannan lokacin tun da lokacin da na tafi jami'a wato atap suna karatun digiri. Atap kuma jami'a? Sai kuma headmaster ya gana kula wata yarinya a makaranta saboda ka san da soyayya duk yarinyar da na gani a atap din ina son soyayya kuma headmaster ya zane ka. A to ai kai baka tsaya ba da headmaster mu ya gani sai yasa aka kamo ni aka zane. Da yasa aka kamo ni aka zane tun daga nan sai na mai da hankali na akan karatu. Na fara karatu ba dare ba rana. Kina jin wannan labari? Ina ta karatu yanzu aka shi baka ga angon mu ma da ni ake ji ba fagen turanci. Ina turanci kaman bature. Shi yasa na mai da hankali akan karatu kawai na daina soyayya. Tun daga nan. Kullum sai ya dinga ce min wai actually with you. Ke kuma yake ce masa ne? Yes. Eh mana, yes, haka ne mana. Of course. Haka ne mana. Ne ba, ne haka ne mana.